السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد insha Allahu kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu riƙa kawo abubuwan da ya shafi ibada da gyararraki da yake cikin sallah da sauran ibadu tun daga kan tsarki da ruwa kalar wanda za ka yi ibada ko wankan musulunci da shi. To insha Allahu wannan shi ne clip na farko da za mu fara kawo wannan karatu a taƙaice. Insha Allahu a wannan bidiyon za mu fara da mataki na farko wato tsarki. Idan aka ce tsarki abin da ake nufi da tsarki shi ne ɗaukewar kari da kuma gusar da najasa. Wannan shi ake nufi da tsarki a taƙaice. To abin tambaya menene kari? To kari wani yanayi ne da yake kasancewa a jiki yayin da aka samu wani sababi da yake hana ibada. Wannan shi ne kari. Yayin da aka samu wani sababi da yake hana ibada. Wannan shi ne kari. Kari ya kasu gida biyu. Akwai babban kari akwai kuma ƙaramin kari. Kowanne insha Allahu za mu yi bayaninsa a taƙaice. Sannan shi kanshi tsarkin shi ma ya kasu gida biyu. Akwai tsarkin kari akwai kuma tsarkin dauɗa. To za mu fara da tsarkin kari kafin mu je tsarkin dauɗa saboda shi ne abin da za mu yi bayani a farko kenan. To idan aka ce ƙaramin kari shi ne karin da ake tsarkaka daga gare shi ta hanyar alwala. Misalinsa shi ne kamar misalin fitsari, hutu, bayan gari, mazi da sauransu. Wanda shi idan ya same ka ta hanyar alwala za ka tsarkaka. Sai kuma babban kari. Shi kuma babban kari shi ne karin da ake tsarkaka daga gare shi ta hanyar wanka ko kuma abin da yake tsayuwa a madadinsa wato taimama. Shi kuma misalinsa shi ne akwai misali janaba, ɗaukewar jinin haila, ɗaukewar jinin nifasi da makamantansu. To wannan kenan. A yayin da aka ce ƙaramin kari ya same ka alwala ita ce maganinsa. A yayin da aka ce babban kari ya same ka wanka shi ne maganinka. Wannan kenan game da tsarkin kari. Sai na gaba wato tsarkin dauɗa. Tsarkin dauɗa shi ne gusar da najasa ko datti daga jiki ko tufafi ko gurin da mai sallah zai sa gaɓɓansa da ruwa mai tsarki ko mai tsarkakewa. Wane ruwa ne mai tsarki mai tsarkakewa? Shi ne za a ji bayani.